Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. Yau Babi ce ke muku magana. A yau an gayyace ni zuwa wani biki inda aka buƙaci mu da kwalliya. Don haka ne ma zan nuna muku yadda nake shiryawa a yau. To gani dai yanzu ina wanka, kuma bayan na yi wanka na samu wannan rigata da na siyo mai matuƙar kyau, wanda kuma shi dai wannan biki ana so ne ka sauya fasali gaba ɗaya, ka a gane ka sauya kamanni. To gani na zo wajen mai gyaran gashi a yanzu. Sannu, ina son amin kwalliya ne a gyara min gashi na. To wani irin gyaran gashi yake so? Kina so ne a rage masa tsaho? A ɗan yanke shi? Gashi gashin kina da kyau sosai. To gaskiya zan ɗan so a ɗan rage shi kaɗan, saboda ba na son a gane, so nake in sauya fasali gaba ɗaya. Yau to babu matsala. Da farko za mu yanke gashin, sannan kuma sai mu zo mu saka masa wani kala. Wani kala kike so? Kina son kore ne ko blue ko ja ko gaskiya ba irin waɗannan kaloli nake so ba. Na dai fi son wanda ya dace da rigata, kamar kalar ruwan hoda. To shi kenan, kalar ruwan hoda ya yi. Saboda haka yanzu bari mu zo mu fara. Amma da farko sai mun fara yanke gashin tukunna ko? To shi kenan. To ɗan juyo kaɗan mana. Yauwa, to za mu ɗan yanke shi da tsawo ke so a yanke, da yawa ke so ko kuma kaɗan? Ɗan kaɗan ɗin da nake so. Ba na son gajeren gashi sosai. To shi kenan, haka dai ya yi nake gani. Bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba. Yauwa Babi, to gashi fa yanzu an yanke gashin kuma ya yi kyau sosai. Ki kalli kanki a madubi ki gani. Gaskiya na yi kyau. Dama haka gajeren gashi yake da kyau sosai. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki, ya yi kyau sosai. To yanzu abin da za mu yi Babi shine za mu sa wannan gashin naki kala. Amma kafin nan bari mu rufe ki da tawul, saboda kama ɓata wannan ɗaya rigar naki mai kyau. To shi kenan. Sannan kuma bayan haka za mu ɗan jiƙa gashin da ruwa. Sannan mu yi amfani da ɗaya daga cikin wannan kaloli. Za mu yi amfani da ruwan hoda wanda shi kika zaɓa. Da shi za mu yi amfani, amma tukuna sai mun jiƙa gashin da ruwa. Wato yanzu sai mu shashafa wannan kalar ruwan hoda akan gashin a hankali a hankali. Abin baya ɗaukar lokaci. Yanzu za ki ga an gama. To Babi, gashi ki kalli kanki a madubi, ga yanda kika koma, kin yi kyau? Kai, gaskiya na yi kyau sosai. Na tabbata za su so wannan kwalliya na, za su so wannan sabon kalan gashin nawa. Bari to a ɗan ƙara taje shi ko? Sannan kuma ki sani cewa shi wannan kalan gashi kwana ɗaya kawai yake yi. Da zarar an wanke shi kenan. Yawwa, to kin ga haka ma na fi so. Wata duk wanda nake so zan iya zuwa, idan kore nake so, idan blue nake so, duk kuma wanne zan iya zuwa a saka min kenan. Tabbas haka abin yake. To shi kenan, amma wannan kwalliya nawa ya yi kyau sosai. Na gode sosai. Zan dinga zuwa ana saka min wani kalolin. Yawwa, to kin gan su nan ga su gaba ɗaya, za ki iya zaɓen kowanne a ciki. Saboda haka in kin ƙara dawowa, wani sabo daban za a saka miki.
Kai, amma na yi matuƙar farin ciki da wannan sabon gashi nawa, na yi kyau sosai kuma tabbas zan ƙara dawowa. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan sai ku biyo mu a wannan tasha. Amma kafin nan ku je ɓangaren tsokaci a ƙasa ta mana shin wannan gashin Barbie ya muku kyau ko bai muku kyau ba. Mun gode kuma sai anjima.